ilimi sai ka dage sannan za ka yi dacewa, kowa sai ya dage sannan za ya yi morewa. Yan makaranta mun dage ilimi ba ma yin wasa, domin kowa ya san wata rana sai dai labari. Me I want to be a soldier, in Allah ya so. Me I want to be policeman, in Allah ya so. Me I want to be a doctor, in Allah ya so. Me I want to be a teacher, in Allah ya so. Me I want to be a politician, in Allah ya so. Abokaina mai hoɓasa, ilimi kar da mu yi wasa, shi zai samu ciyo gasa har kowa yi darawa. Wawa shi ke zaunawa a gida domin hutawa, ban san duk wani mai ilimi zance zai yi kyawawa. Ko da ban ce komai ba na san kun yau ganewa, yaro in baya neman ilimi za ya yi kokawa. Dan ba a shukan gero dawa ayyo girbewa, abokaina mu yi ganewa, malamai ba a renawa, iyaye ba a renawa. Kowa ya rena waɗannan lalle za ya yi tabewa. Sannan wannan zamani kowa baya zaunawa domin samun dacewa. Allah ka ji bukatunmu ka samu yau dacewa. Ilimi sai ka dage sannan za ka yi dacewa, kowa in ya dage lalle za ya yi morewa. Yan makaranta mun dage ilimi ba ma yin wasa, domin kowa ya san wata ran ai sai dai labari. Me I want to be a soldier, in Allah ya so. Me I want to be policeman, in Allah ya so. Me I want to be a doctor, in Allah ya so. Me I want to be a teacher, in Allah ya so. Me I want to be a politician, in Allah ya so. Gemu baya hana ilimi yan yara mun gane, kowa ya karatu wataran sai ya zamtowa ne. Girman kai ne rawanin siya duk mai giwawa ne, ilimi mai bambanta mutum da dabba wannan hakun ne. Kansilan ward in mun duba shi ma ya je makaranta, chairman local government ma shi ma ya je makaranta. Ku duba gwamna na jihar mu shi ma ya je makaranta, president mai girma na ƙasa shi ma ya je makaranta, kwamishinan ilimi shi ma tabbas ya je makaranta. Ilimi sai ka dage sannan za ka yi dacewa, kowa in ya dage lalle za ya yi morewa. Yan makaranta mun dage ilimi ba ma yin wasa, domin kowa ya san wata ran ai sai dai labari. Me I want to be a soldier, in Allah ya so. Me I want to be policeman, in Allah ya so. Me I want to be a doctor, in